Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. To gaskiya tun tasowa ta a gidanmu na taso na ga ana karatun addini sosai. To ba a banna a baya ba, ni ma an saka ni tun ina karami nake karatu har izuwa yanzu. To na haddace abinda na haddace, ba haddace alkur'ani duka ba, akwai wasu 'yan izuzzuka a kaina. Karatun zamani ina yi yanzu haka, ina kasu a nan Kaduna, ina karanta political science. Sila dalili ne ya kawo in fara rera waka, shine sanadi na soyayya na tsinci kaina a wannan lokaci. To abin da ya faru shine akwai wata baiwar Allah da na gani ina son ta, sai zamana na kasa in gaya mata cewa ina son ta, har ina tashi in je har gidansu domin in ganta. To wata rana sai na je, sai na sa a kira min ita domin mu yi magana. Na aika wani yaro wanda ya fi ni kankanta da ya je ya kira wata ta taho, kafin ta zo sai na gudu. Aka yi haka na farko, aka yi na biyu. Rana na uku sai na ce yau ko me zai faru sai na tsaya ta fito na gaya mata me na zo da shi. Ita kuma ranar sai ta ƙi fitowa. To ta ƙi fitowa sai na samu wuri na zauna shiru, ina ta jira, na kai aƙalla awa ɗaya bata samu zuwa ba. To rashin zuwan nan nata, wannan zaman da na yi ni kaɗai, ba abokin hira, ba abin da nake cewa, sai tunanin waka ya fara zuwa min kamar ana faɗa min. A hankali ina jin abin yana tun daga zuciyata, har na fara fitowa da shi fili. Kawai sai na samu takarda da biro, sai na rubuta abin a cikin takarda. To waƙar dai gaskiya wani abin da zai baka mamaki shine har yau dinnan da muke wannan maganar da kai, ban rera waƙar a studio ba. Ina cewa ne, ya ke masoyiyata, ke ce a zuciyata, ke ce farar watata, mai haska zuciyata. Wannan shine. A'a, saboda tun wannan lokacin da muke wannan rabuwar kuma ban sake neman ta ko wani abu makamancin haka ba. Har yanzu nakan yi training, saboda ni gaskiya ban ma taɓa ji da farko a jikina ƙwallo ba ita bace za ta zama sana'ata. Saboda na iya ƙwallo lokacin da muke ƙwallon sosai, har kuɗi ana biya na in buga ƙwallo. Ba zai wuce shekara ɗaya ba, lokacin na koma ina training sosai da sosai. Mun zo muna buga match da wasu, ina ga minti 5 ya rage a tashi ba. To ina ga na ji ciwon da sai da ya kusa shekara ma kafin kafar ta koma normal yadda take. Gaskiya duk inda aka mutunta na, aka daraja na, aka ɗauka cewa ya zan ce, aka bani wani ya zan kira abu, aka mutunta ni, gaskiya ina samun farin ciki kwarai da gaske. In aka wulakanta ni ko aka nuna ni ba komai bane, ko ni ba kowa bane, ko wani abu a kaskanta ni, gaskiya ina jin bakin cikin wannan kwarai. Bayan mutuwa ba komai, daga kai sai halayyarka. Wannan shine amshin waƙar. To abin da yasa na yi waƙar nan saboda in rika tunawa mutane da kaina mutuwa. Gaskiya akwai waƙoƙi ba waƙa ba. Akwai waƙoƙi dan ina ganin kamar kundi zan fitar wanda yake ɗauke da waƙoƙi aƙalla 15. Sa'annan zan saki bidiyo su ma akai-akai. Su wannan ba zan ma iya cewa ko waƙa nawa bane, amma akai-akai, tunda mun saba muna sakin waƙoƙin yanzu ne zaka samu a YouTube da wasu wurare haka. To Abdul dan uwana ne, yayana, wanda zan ce shi nake bi ma. Wasu suna ɗauka kamar ni ne gaba da shi, amma shi ne gaba da ni. Ƙwarai da gaske ana yin haka.
Dan ina ganin ko jiya akwai mutumin da ya gani ya tsaye ni ya ce na kalli wani fim ɗinka kaza kaza kaza, sai na gane fim ɗin da yake nufi Abdul ne ba ni ba, sai na ce masa na gode. Saboda wani lokaci ba ma tsayawa ma mutane dogon bayani, shi ma an gan shi akan tare shi a nuna ni aka gani, sai kawai ya amsa ya wuce. Matata guda ɗaya sunanta Maryam, sai kuma yarana guda biyu, akwai Aliyu akwai Hafsat. To wanda kai ƙasa-ƙasa da murya kar a ji ka. Ban shirya ba tukunna yanzu. To ka san mutane su yadda abin yake zuwa musu. Rayuwar da suke gani a fim ba ita bace ainihin rayuwa da muke gudanar da ita a zahiri. Maryam Yahaya abokiyar sana'a ta ce. To gaskiya ina son tuwo da miyar kuka ko kuma tuwon shinkafa da miyar taushe. Sadi Sidi Sharifai. To zan ce akwai Lilin Baba, akwai Ado Gwanja, Ali Jita, Nura M Inuwa, Adam A Zango da sauransu.